Sunana Nazir daga nan Hawi Mix. Muna nuna muku yadda za ku yi mixing da kuma masterin waƙoƙinku ta hanyar ƙwarewa. Saboda haka, ku je ku danna mana wannan ɗan maɓallin na subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun wasu bidiyos namu na gaba. Wannan wata waƙa ce wadda ne da kaina na yi amfani da plugins na free da kuma plugins na FL Studio. Saboda haka na riga na gama settings na plugins ina. Za ku biyo ni da guda zan ɗauki kowane ne muku amfani, za kuma ku ga kowane yanda ne settings ɗin shi. Gashi farko na ɗauko EQ ta 5 filter. Akwai EQ kala-kala amma ni na fi yadda da in ɗauko EQ ta 5 filter. Kowa ne da ra'ayin shi. Saboda haka gashi nan na riga na yi settings ɗina na EQ ɗina. Na fidda low cut, na fidda frequencies wanda ba su da kyau. Gashi kuma na ɗaga na saita yanda muryan za ta yi daɗi, za ku ji ta yanda ya kamata. Zan tafi na sakan muku ku ji kafin na saka wannan EQ ɗin da kuma bayan na saka shi. Na tabbata kun ji yanda changes ɗin nan ya fito bayan na saka wannan plugin na EQ da kuma kafin na saka shi. Zan je kai tsaye in je in yi compressor. Zan je in yi compressing muryan nan, za ku ji yadda za ta koma. Zan yi amfani da compressor na FL Studio. Na riga na gama settings. Na yi settings ɗina, kai ma za ka bar shi a haka yadda ka ji na yi shi, domin yana da matuƙar daɗi in ka tsaya ka saurari abin da na yi kuma na riga na yi settings ɗina. Za ka je ka biyo ni, zan kunna maka in saka maka ka ji kafin na saka wannan plugin da kuma bayan na saka shi. Plugin ɗina na gaba shine gate. Kowa san amfanin da gate ke yi wa murya. Gate yana natsar da murya ta shiru, ta fidda komai, ka ji mixing ɗinka ya fito yadda ya kamata. Na riga na yi settings a gate ɗina. Zan je na saka muku ku ji kafin na sanya wannan plugin na gate da kuma bayan na saka wannan plugin na gate. Wannan shine gate. Kowa san amfanin da ya sa. Yana cire noise, ka ji murya ta natsu ta yi shiru. Idan ka saka shi da yawa, za ka ji ya cire maka duk wani mixing wanda ka yi. In kuma ka sanya shi, za ka ji, in ka sanya shi daidai, za ka ji ya yi daɗi kuma ya fidda maka wannan sound. Saboda sound ba ya daɗi a cikin mixing, amma in ka yi control ɗin shi, za ka ji daɗi. Za ku biyo ni kai tsaye ku ji yadda zan saka muku kafin na sanya da isa da kuma bayan na sanya da isa. Wannan shine da isa. Kowa ya ji changes ɗin da isa ya bada a cikin wannan mixing ɗin nawa. Parametric EQ ita ma EQ ce wadda zan ƙara yi a cikin wannan mixing ɗin. Kana iya sanya EQ 1, 2 har zuwa 20, ya danganta da yanda kake so, domin ka saita muryanka ta yi zaƙi ta daɗi. Parametric EQ na riga na gama settings ɗina. Za kuma ku je ku ji yanda muryan kafin na saka shi da kuma bayan na saka shi. Wannan shine parametric EQ. EQ na gaba zan je in ɗauki EQ na 5 filter. Zan yi wani abu da ake ce ma dynamic EQ. Dynamic EQ ne wanda yake yi wa murya kyau. Za ku ji in na saka shi, zan je na kunna muku, za ku ji changes ɗin kafin na saka da kuma bayan na saka shi. Plugin na gaba, Fresh A plugin ne wanda yake sanya murya ta buɗe, ta yi zaƙi, ta kuma yi daɗi. Na riga na gama settings na Fresh A. Fresh A yana da matuƙar amfani a cikin mixing. Zan je na saka muku ku ji kafin na saka Fresh A da kuma bayan na saka Fresh A. Magic Dice. Kun san amfanin Magic Dice? Magic Dice shi ma plugin ne wanda yake saka murya ta canza daga yanda ka santa. Za ku ji murya tana wani ruwa-ruwa. To wannan aikin na Magic Dice ne. Magic Dice ku jarraba shi, yana da kyau. Ku ji da na saka Magic Dice kafin na saka da kuma bayan na saka shi.
Ozone 9 Low End Focus. Ozone 9 Low End Focus plugin ne wanda yake sanya murya ta daɗi, ya widening ɗinta ta zauna a bisa beat. Idan ka jarraba Ozone 9 Low Focus, za ka yi mamaki. Zan je na saka maku shi, ku ji kafin na sanya Low End Focus da kuma bayan na saka Low End Focus. Distortion plugin ne wanda yake saka murya ta daɗi, ta zama mature, ta zauna ta ƙwari. Amma idan ka sanya shi da yawa, za ka ji ya yaga murya kamar yadda ake yaga tsimma. Amma in ka sanya shi kaɗan, murya za ta yi clarity, za ka ji ya yi daɗi, ya fito, murya ta zauna ta yi verse yadda ya kamata. Wannan shine distortion. A yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da plugins wanda za su sassaita muryoyinku a wurin mixing, sa murya ta laushi, ta zaki, cakwai-cakwai. Da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Saboda haka idan kun ji daɗi, ku danna mana like, sannan ku aje mana comments akan plugin ɗin da kuka fi jin daɗin shi a cikin wannan plugins ɗin da muka yi amfani da su. Mun gode.